Mai sauraron a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na madubin zamani. Idan mai sauraron bai manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Hamshakiya. Littafi na 1 wanda Sa'adatu Waziri Gombe ta rubuta. Trumpet News Hausa, muryar Birtaniya, madubin zamani. A shirin da ya zo kafin wannan, mun tsaya ne inda haka kawai Aman ya kwanta sai ya dinga yi wa kanshi murmushi a duk lokacin da ya tuna ƙanwarsa Kwanabiha ta fara lura da shi. Ko da hira suke ko wurin cin abinci to sai shiga tunani ya faɗa wata duniya. Nabiha ce ta sa shi a gaba da tambayar tsokana wai me ke damunsa kwanan nan. Bai kula ta bai ya miƙe ya fita. Ammi ta ce kin fa sa min yaro a gaba za mu faɗa. Ke ce dama baki san Aman ba, haka dama yake. Nabiha ta ce amma dai kwanan nan ya ƙara abin nasu na iya yana yawa Ammi, ke ce ba kya lura. Hararar ta ce to sannu uwar 'yan sa ido ni dai ki kyale min yaro ya huta. Nan ta miƙe ta barta, Nabiha ta girgiza kai ta ce Ammi kenan. Ita dai ba ta ganin laifinsa ko kuma wani aibu nasa. In ko da zai yi ba daidai ba. Aman ya jima yana neman ta har ma ya soma tunanin ya fara tunaninta ko dama ba a makarantar yake take karatu ba. Hala wani abu ta zo ta yi. Kullum da tunanin ina zai sake ganin ta yake kwana yake tashi. Kwatsam wata rana sai ya hango ta a department ɗinsu da yamma bayan an tashi daga lectures ɗin yamma tana ta sauri kamar za ta tashi sama. Bai ɓata lokacin binta ba, fuskarsa cike da mamakin me ta zo yi department ɗinsu. Kuma saurin me take haka. Bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya bi ta har da gudu ya haɗa. Kafin ya cin mata zuwa bakin gate nan ya hango ta yi saurin bin layin bus hankalinta a tashe. Bata samu nutsuwa ba har sai da ta ga ta shiga cikin bus din daram ta zauna sannan ta samu nutsuwa tana mai da ajiyar zuciya. Tsayawa yana kallanta yana kuma mamaki har bus din ta tashi sannan ya juya ya koma ciki. Yana tafiya yana tunani. Wato akwai mutane irin haka masu rayuwa cikin wahala? Amma shi bai taɓa gajiya da nacin cimma burinsa ba. Wannan ya ƙara mata matsayi da darajar da take da shi a cikin zuciyarsa. Bai ɓata lokaci zuwa ya tambayi wanda ya gansu tare ba cewa meye ɗinsa ce, wato meye dangantakar su kuma me ta zo yi a nan. Nan ya bashi amsa da cewa tana aji ɗaya kuma ita ma business take. Handout da ya bata aro ne nasa da ta yi amfani da shi. Sunanta Hamida. Shiru yana maimaita sunan a ransa yana murmushi. Ya masa godiya ya wuce. Tun daga ranar Aman ya fara bincike a kanta. A nan ya gano duk abin da yake son ganowa a kanta sai dai har yanzu bai san gidansu ba da kuma komai akan rayuwarta ba in ba a makaranta da kuma ganinta da yake a mota ba. Aman ya zama ko zaman aji baya yi sosai sai dai ya wuce inda 'yan aji ɗaya suke karatu yana kallonta. Da duk abin da take da mu'amalarta jama'a yadda take rayuwarta. Tana da matuƙar ƙoƙari da ilimi sosai gata da naci. Sai dai ga dukkan alamu suna cikin talauci da rashi saboda ko da takardun karatu da kama-kama take samun su. Takan ari na mutane ne haka handout kullum tana cikin karɓan aro ta kwafa saboda ba ta da kuɗin da za ta siya. Sai dai duk wannan rashi da take fama da shi da take ciki kullum fuskarta tana ƙunshe da murmushi da kuma godiya ga Allah. Ya tuna yadda suke da komai amma karatun da mita da ƙananan magana suke yi. Tabbas rayuwar Hamida a wurinsa wani darasi ne babba. Bai taɓa tunanin ko tsammanin akwai mutane irinta a duniya ba. Allah mai iko ya nuna masa ya kuma bayyana masa irin macen da yake so da halayyarta har ma da ƙarin abin da bai zata ba. A duk lokacin da zaka ga tashin hankali a fuskarta to wurin kokawar shiga bus ne ko kuma tayi rashin bus din. Tun daga wannan ranar Aman ya yanke shawarar shiga bus din yana bi ya sauka a duk inda ta sauka. Da haka har ya san anguwarsu sai dai har yau ya rasa sanin takamaiman ina ne gidansu. Yana shiga wani makeken gate da ya ga take shiga amma sai ta ɓace masa. Sai dai shi ganin ta haka ma ya ishe shi. Ya tafi makaranta da ita a bus ya kuma dawo da ita a bus sannan ya hau motarsa ya tafi.
Ya lura idan suna zuwa bacci take, idan suna dawowa kuwa addu'a busa ta ciro tana karantawa tare da ciro wani littafi tana rubuce-rubuce da karance-karance. Ita dai bata da lokacin hutawa ko da a bus ma bata da lokacin batawa. Haka ya lura a rayuwarta a makaranta, ba ruwanta da kowa, tsakaninta da jama'a sai dai gaisuwa, san bata da hayaniya ko tashin hankali irin na 'yan matan jami'a. Trumpet News Hausa, muryar Birtaniya, madubin zamani. Amar yana son ya mata magana amma sai ya ji baya son ya mata shishigi a rayuwa a yadda ya santa ya karance ta a makaranta, bata da lokacin ƙawaye ko abokai balle kuma lokacin samari. Abin da ya fi burge shi shine yadda ya ga maza wanda 'yan iskan makarantar ne, kowa ya san halinsu, amma kwata-kwata ba sa shiga harkar ta. Jama'a da dama suna girmama ta saboda halayyarta da shigarta da yanayinta. Sam ba ta da hayaniya. Haɗuwar farko Aman ya ji ƙaunarta mai ƙarfi ya shige shi. A kwana a tashi ya sabo da ita mai tsanani, ya sabo da son da yake mata. Tsawon shekara guda yayi a tare da son Hamida. A kullum baya fashin boss ɗin nan, kuma kullum yana tare da ita a boss, kuma yana tare da ita a department ɗinsu. Kowanne motsi nata akan idonsa yake. Wani lokacin haka zai bar lectures ɗinsa ya zo inda suke lectures yana kallonta. Murmushinta, sauƙin kanta, yanayin kallonta da sanyin muryarta, wani abu ne da ya zauna daram a zuciyarsa da ƙwaƙwalwarsa. Ba shi da wani tunani ko buri sai nata. Ya sha taimaka mata ta hanyoyi daban-daban ba tare da saninta ba. Ya zama mai mata addu'a a kullum tare da kare ta daga sharrin maza 'yan iska masu mugun nufi akan macen da suka gani ita ɗaya. A yadda Aman yake jin ta a ransa zai iya komai saboda ita. Wasa gaske, santa da ƙaunarta suka so mai masa illa ba tare da saninsa ba, har ya soma tunanin kansa a matsayin mijinta. Yana ganin Hamida mallakinsa ce ita ɗaya. Shi kaɗai ke da right a kanta. Hakanan yana iya yi wa mutum mummunan illa akan Hamida. Duk wanda ya yi gigin taɓa ta ko ya shishigin shiga harkar ta to zai fuskanci mummunan hukunci. Amani yana mata wani irin so san da ya canza tunaninsa. Zuciyarsa da rayuwarsa gaba ɗaya ya zama ba shi da wani ambition wato buri sai na Hamida. Ƙanwarsa ta soma fahimtar haka lokacin da ɗabi'unsa suka soma canzawa. Ya daina zama cikin mutane, ya fi son ya zauna shi ɗaya ya rufe kansa guri guda yana tunani. Wani lokaci yakan dinga murmushi shi ɗaya, wani lokaci kuma yakan yi hawaye. Wani lokaci ma har kwatanta yadda zai tunkari Hamida ya ce mata yana son ta yake. Gaba ɗaya ya zame wa Nabiha sabon mutum. Saboda ita take yawan zama da shi, don kuwa mahaifiyarsu ba ta da lokacin kanta sai dare. Nan kuma idan ta zo ta gaji sai dai barci. Duk wannan masifaffen son da yake mata ya kasa samun ƙarfin halin yi mata magana. Wata Laraba Aman ya lattin tashi don haka bai samu boss ba. Wannan ranar ƙanwarsa Nabiha ta fahimci cikin ɓacin rai da mummunan ɓacin rai da tashin hankali. Ya sallar asuba sai ya sa alam ya tashe shi da ƙarfe 6. Saboda irin tsananin baccin da ya dame shi, domin kwana ya bai yi barci ba, yana surutai da tunane-tunanen yadda rayuwarsa za ta kasance shi da Hamida da 'yan yaransu. Yana murmushi shi ɗaya, wani lokacin ya ɗauki biro yana rubutawa yana kallon hotonta. Yana ƙara jin wani irin santa mai zafi da sanyi yana bin jijiyoyin jikinsa, hawaye yana gangaro masa. Cikin murya ƙasa-ƙasa ya ce, Hamida, ni na san ba mace irinki a duniya. Ya za a yi ki zama ma irin macen da nake matuƙar so, nake muradi kuma nake mafarki da burin mallaka tun ina ɗan ƙarami na. Hakan yana nufin Allah ya halicce ki, ya sa min son ki da son mace irin ki, ya kuma bayyana min ki a lokacin da nake tsananin buƙatar ki. Zan jira ki gama makarantar ki, in aure ki, in kuma mallaka miki duk wani jin daɗin rayuwa. Zan sa ki cikin farin ciki, wannan boyayyen ɓacin ran da nake gani a fuskar ki zai zame miki farin ciki. Wannan kyakkyawar fuskar taki da wannan murmushin mai sanyaya zuciya zai zama mallaki na ni ɗaya. Kuma zaki zama gani na, ji na da tunani na, zaki kasance a jikina a kowane lokaci. Wayarsa ya ɗauko wadda take cike da hotunanta ya manna a ƙirjinsa, yana sauke wani irin numfashi tare da wani irin sauti tamkar wanda numfashinsa zai tsaya. Duk wannan a idon Nabiha, wadda abin ya matuƙar tsorata ta, ya firgita ta. Yanayin da ta ga yayanta a ciki ya yi mummunan ɗaga mata hankali. San baya barci, ba shi da sukuni.
ta kuma tausaya wa halin da ya tsinci kansa a ciki. Hawaye ya gangaro mata ta ce, ya Aman, ya zama dole ka dinga samun hutu. Bacci ya zama dole a gare ka. Kana buƙatar nutsuwa da hutun ƙwaƙwalwa da zuciyarka. Ba za ka rayu haka ba. Na fahimci zuciyarka ta kamu da ciwon so, which is normal. Amma irin so wannan son mai muni da kake yi wa yarinyar nan tattare yake da hatsarin gaske. Ba zai yiwu ka ɓata rayuwarka a duniyar tunani ba. Ya zama dole in taimaka maka da addu'a da kuma abin da naga ya kamata ne maka. Da wannan tunanin barci ya ɗauke ta. Da asuba ta farka ta nufi ɗakinsa yadda ta bar shi haka ta dawo ta same shi. Nan dai ta yi ƙarfin halin shiga ta yi sallama tare da faɗa masa lokacin sallah ya yi. Ya miƙe idonsa jajir da alamar gajiya a tattare da shi. Kuma yana matuƙar buƙatar hutu wanda bacci ne kaɗai zai iya bashi hutun. Ya mata murmushi ya ce, na gode my sweet sis. Ita ma murmushin ta masa, zuciyarta cike da tausayinsa, ya wuce masallaci. Bayan ta idar da sallah ta nufi kicin ta haɗo masa kofi mai zafi. Kasancewar ta san yana son kofi sosai. A nan ta yi dabara ta jefa masa ƙwayar barci a ciki. Da ya dawo ta kai masa tana dariya tare da faɗin good morning bros. Ya yi hamma idan nan alamshe da alamar barci ya ce, na lura kina taking extra care of me these days. Wato kina yawan kula da ni a 'yan kwanakin nan, menene sirrin? Ko dai kina son wani abun ne, na san halin ƙanwartawa. Ta yi dariya ta girgiza kai ta ce, ƙwarai akwai abin da nake so. Nutsuwar yayana da kwanciyar hankalinsa. Na lura kwana biyu baka zuwa mu hira ko dariyarka ba ma gani. Na lura kamar akwai abin da ke damunka ko dai na maka laifi ne yayana. Baka son hira da ni kwanan nan. Ga Ami ba ta zama, kai ma idan ka dawo gida sai ka shiga ɗaki, ni kaɗai nake zama in na dawo daga gurin aiki. Ta tura baki. Ina ga zan soma kwana a asibiti ya fi min. Ya miƙe tare da murmushi ya ce, mai sauraro a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ni da na gabatar Jamila Muhammad Sabo Antijami da ke ce da kasance Trumpet News Hausa, muryar Birtaniya, madubin zamani.